Ke zaki wani? Yallaɓai. Menene? A bisa sa wa 'yan mata bom da kai wanda ba su ji ba su gani ba ga takardar kamu. Shin kuwa kin san gidan wake ka zo? Ni fa minista ne. Ministan banza? Ai na samu izinin kama ka. Ka wuce mu tafi. Maza ka wuce mu tafi. Ke! Ku 'yan sanda ne aikin kula san takalmi na. Me kuka ɗauki 'yan sanda ku karnuka kawai? Ka kama hanya. Ga takardar izini. Takardar kamu. Ki je ki da abin da zaki. Ba za ka taɓa canzawa ba. Kai! Tsakaninka da mutuwarka ni ce na tsaya. Idan na ja gefe ko? To me cetonka? Zan iya cewa san babu shi ka gane ko? Ka miƙo kanka ko ba komai za ka rayu. Kin manta ke bata ce? Ta yaya ne zaki taimake ni? Zan gani. Waye sai kashe na din? Kauce. Kauce ma. Kuma da waje! Kai! Ga mutuwarka. Shi ɗin ya zo tamkar gunkiyar Adi Shakti. Ta dawo duniya domin gamawa da kai. Raki! Kashe 'yan sada ba su iya komai ba banda kariya? Banda shi ba su iya komai ba? To yanzu ne zan baka asalin kariya. Zan baka kariya daga damun waje ta yadda za ku yi mutuwa irin na karnuka. Ka ceci kanka da karnukanka daga wannan zakin. Za mu tafi nan da minti 30. Kafin nan ba za mu kula ka ba. Zoma! Ka zo mun ka isa! Sheke mashi da su.